Allahu abin bauta kyautata mani niyyata ya abin bauta karfafa mani niyyata Allah ya abin bauta karfafa mani niyyata kin an yi kira tilasa ade mutuwa mayakun mumini da yan uwa mu ya tanadi mutuwa tana kusa yaran mutu gaciya da kai na sun koya zan togo da kai na durkusa zantsani da kai manufa alƙiblar mu da kai rayuwa mutuwa duka sai da kai asini almusayar da kai kuma babu dubara sai da kai bawan ka mai kankan da kai ya zo shirin ba a washe kai dan ta aminu fa an tafi an riga ya bar zabu an kafan Allah ka ji ɗansa da rahama ka saka shi a jannatin na'im dan ta aminu fa an tafi an riga ya bar zabu za a bar Allah ka ji ɗansa da rahama ka saka shi jannatin na'im dan ta aminu fa an tafi an riga ya abar zahu za a kwan Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im ya mai sarauta shi kadai mai kaddarori shi kadai ce ya kulhu wallahu kadai Allah a hajji shi kadai a ƙuluhiya shi kadai a rububiyar ma shi kadai a sama uku suna shi kadai sunan kaɗarin nan babu ɗai yawanai ta wasu ko da ɗai zan fara zubo su da ɗai da ɗai jin hakan kashi na biɗa da ɗai yaran bu na kasa da kai da jikan na aminu ubanmu ne bawanka mai jin kanmu dan ta aminu ba an tafi an riga a bar zahu za a kwan Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im Allahu ar-rahman ya sarki mujibu kula da mu ya ar-rahimu maliku ya Allah kudu suka san da mu Allah salamu ubangiji alamu'minu ka tsarar da mu Allah muhaiminu sadiki sarki azizu na tsare da mu mutuwa da ta zama sannadin haduwar da za ka kayo da mu ka zamo kamar barci da tashi dan da za a kira mu dan ta aminu ba an tafi an riga a bar zahu za a kwan Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im dan san Muhammad shugaba wanda bai ki kai sakon ka ba dan mursalai da su kai gaba sun bi ka ba su saɓe ka ba dan ashabu na shugaba mabiyansa ba da nifaka ba dan alibaiti na shugaba su aliyu bai cire zarawa dan masu kaunar mujtaba na hakikatan ba gaibu ba ka ji dan aminu farin uwa dan ta ai masa marhaba dan ta aminu ba an tafi an riga a bar zahu za a kwan Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im wayyo ni wayyo rayuwa mutuwa ba mamanta ta ba kun dai ga mai kana babu shi ya tafi bai dawo shi ba daga ladima ɗan hashimu ya tafi bai dawo shi ba wambai a masu ma ya tafi har yanzu bai dawo shi ba na tunowa da limamin waje Nasir ba a ji motsinsa ba ga ɗan masani da kanan munan har yanzu ban mu ji oshewa Fuman Bashir Tofa Kano an tafi ban
su ne ta ba. Yau ina su malan kambara Allah zuba mujidirinsa ba. Yau Aminu Dogo an tafiya sai talifi zan kattaba. Allah ka kyauta zuwanmu mun sauraban mu guje ta ba. Dan ta Aminu ba an tafi an riga a bar zaho za'afan. Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im. Dan ta Aminu ba an tafi an riga a bar zaho za'afan. Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im. Allahu abin bauta kyautata madiniyata, ya abin bauta rafafa madiniyata. Allah ya abin bauta rafafa madiniyata. Allah